To jama'a ku saurari wannan bawan Allah ku ji. Yan Kannywood, yan iska, fefararru lalatattu, karuwai, kawalai, yan luwaɗi su ne suke ba da mahangar menene ƙasar za ta yi. Su ake bawa kwangilar tallata shugabannin da za a zaɓa. Ƙasar da waɗanda suke mafiya lalata da fandara su ne waɗanda ake ainihin wato ɗauka a matsayin su ne mahangar al'ummar ƙasar. To, jama'a kun ji dai abinda wannan bawan Allah ya faɗa. To, na farko dai ina so in ja hankalin mutane cewa lokaci fa yayi, wallahi ba za mu lamunci mutane su rinka hawa munbari da sunan malinta suna cin zarafinmu suna cin mutuncinmu ba, domin ba haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar ba. Babu wata aya ta alqur'ani da tace kai mutun kazafi, hasali kazafi yana da hukuncin sama a addinin musulunci. Sannan babu dalilin da za ku dinka hawa munbari da sunan malinta, saboda muna girmama kalmar malinta mu a society ɗinmu na Malam Bahaushe Hausa Fulani, muna girmama kalmar malinta saboda girmanta a cikin addinin musulunci. To bai wannan dama ta sa muke yin shiru da duk abin da ake mana. Amma in ka ɗauki lalacewar Najeriya, kashi 60 na lalacewar ƙasar nan waɗannan malaman ne 'yan jari hujja, masu da'awa da ci da addini, su suka lalata ƙasar nan. Wallahi ko ka fara ba zan ba. Kuna zuwa kuna gaya wa manyan ƙasar ne abin da Allah ya ce, kuna ɗauko musu ayoyin Qur'ani da hadisi kuna gaya musu, idan kuka je gaban su bukatun ku kuke zuwa da su. Yawancin su iyayen gidanmu ne, muna zuwa mu zauna da su. Idan muka je da kansu na ce mana ku rabu da waɗannan malaman, ci da addini yake kawo su. Yawancin ku in kuka je gaban su, abu na farko da kuke fara bukatun ku, nawa aka bawa masallatai? Filayen masallatai nawa aka ba kuka cinye? Nawa kuke zuwa karɓi filaye da sunan makarantu ku cinye? Nawa kuke ake baku kuɗaɗe da sunan abin da ya shafi addinin musulunci, sai dai a zo muku da kes kun raba kuɗaɗen a tsakanin ku, kun cinye kuɗaɗen. Wannan abin na farko shi ya fara karya lagon manyan ƙasar nan, suke watanda da baitul malin Najeriya, saboda ku Allah ya ce annabi ya ce din bata tsorata ku ba, ku malamai. To ina kuma ga su jahilai ko mu iri mu da ba addini ba karatu muka na addini mai zurfi ba. Lalacewa ƙasar nan tana hannunku. Kashi 60 in an ɗauko duk wata gurɓacewa al'umma, kashi 60 mafi muni shine malaman da suka lalace, suke zuwa gaban masarauta, gaban sarakuna, gaban shugabanni da sunan bukatunsu, ba da sunan abin da Allah ya ce na addinin da za su yi jagoranci al'umma ba. Sannan yanzu ba ku da wani abu akan mumbarinku sai faɗa a tsakaninku, sai ƙananan maganganu, sai zage-zage, sai jifan wane da wane. Malami nawa na ji da kunne na yana aika wa malami dan uwansa akan minbari, yana ce masa, yana zagin sa. Malamai nawa ne kuke wannan koyarwa manzo Allah ce? Haka aka ce addinin musulunci? Sannan mutanen nan da suka taru suka je wajen hukuma ko suka je House Assembly din nan, sun faɗa abin da ya kai su, ko kuma ba kwa wajen? Sun je ne sun ce ga abin da suka je. Idan ba ku yarda ba, me na kasafi kuma a dawo a hada kudin gora ana cewa fajirai, yan luwadi, yan kaza kaza. Wallahi duk malamin da ya kara hawa mun bari ya zage mu, kafatanin mu ya ce mana yan luwadi, ya ce mana kawalai, ya ce mana fajirai, wallahi sai mun rama. Malamai nawa ne aka kama yan luwadi a kasar nan, da wasu sun tafi lahira. Da luwadi muka san su tun muna yara. Malamai nawa ne da sunan addini an kama su da matan mutane. Wannan abun ya isa, ya yi yawa. Kawai mutum sai ya rasa me zai yi, ba karatun ma ya gagare ku saura. Wallahi da yawa akwai malaman da suke ina saurara karatun su. In ka hada karatun da malaman mu da suka koya mana karatu da waɗanda muka ji iyayen musu ne, wallahi sai kaga kawai tatsuniya kuke zuwa kuke yi. Sai malami ya hau kan munbari ya awa 2 ya sauka, wallahi tallahi ba za ka kirga adadin ayoyin Qur'anin da ya ja ya fassara su akan daidai ba, sai dai ka ji kawai soki burutsu da la'antar mutane. La'antar al'umma ake yi suka shigo addinin musulunci? La'antar al'umma sahabbai suka yi, la'antar al'umma manzo Allah ya koyawa mutane, amma haka suka shigo addinin musulunci?
ku zagi mutum haka kurun ku ce mai dan luwadi ba ku ga inda ya luwadi ba, ku ce masa kawali bai kawalce yalka ba haka kurun. Kuma duk wanda aka zo aka kama aka ce ya kawo inda ya ga luwadin nan ko kaza, ido ya raina fata. Saboda ƙasa ta zama ba doka, ba a neman haƙƙin talaka, ba ka da iko in ka je kotu ba za a bi ma haƙƙinka ba. To mu ma kotun mu mumbarin mu, duk mutumin da ya ƙara hawa mumbari ya tsine mana ya la'ance mu, za mu hau mumbarin mu na TikTok ko fim din mu, wallahi mu zage shi mu tsine wa masa, mu la'ance shi ma. Dan haka ba dan fim bane kadai dan luwadi, duk kasuwar duniya da ka sani, kowace dan kasuwa ka shiga akwai ƴan luwadi a kasuwar, akwai kawalai a kasuwar, akwai mazinata. Laifi ne da kowa yake yi. Dan haka kowa ya gyara ya daina. Ba mu ce mu ba ƴan iska bane, mun ji tunda sunan da kuka rada mana kenan a duniyance, amma wallahi ba za mu lamunci wani malami, duk malamin da ya ƙara hawa munbari ya tsine mana irin wannan zagi yake mana zagin kare. Ba mu ce kar ku soki fim ba, ba mu ce kar ku ce fim ba kyau ba, ba mu ce ku ce fim bai halatta ba. Duk abin da za ku faɗa ku faɗa, ba shi kadai bane abin da bai halatta ba a abubuwan da mutane suke cin abinci. Ka je kasuwa ka gani yanda ake gudanar da kasuwanci. Bankunan ku da kuke rayuwa da su, dukkan su riba ce take mallakar su, ya kuka yi da su? Kowa kansa ya sani. Amma wallahi ba mutumin da zai ƙara zagin mu da sunan da awatin da kasar ba doka. Duk mutumin da ya zage mu ya ƙara la'anta mu ya mana irin wannan zagin wulakancin, wallahi tallahi sai mun rama. Sai dai kasar ta zama ƴan iska ne suke jagorantanta kowane bangare. Ƴan iskan malamai su fito, ƴan iskan ƴan fim su fito, ƴan iskan ƴan wace kasuwa duk su fito. Mu iri-irin mu ƴan iskan mu taru mu ta zagin kasar mu lalata mu yi da lalata ta. Amma kasar Najeriya lalacewa ta kashe 60. Waɗannan malaman ne ƴanci da addini, waɗannan malaman ne wanda suke da sunan malanta suke zuwa gabanin shugabanni suna faduwa suna zubda mutuncin al'umma, mutuncin shugabanci. Wannan shine magana. It's enough, ya isa. Wallahi mun gaji. Assalamu alaikum. Tashi mana.